Assalamu alaikum. A wanga tutorial za mu dubi Tonkeeper. Tonkeeper wallet application ne wanda yana ɗaya daga cikin tsohin wallet applications ɗin da sun ka fara hitowa waɗanda sun ka zama popular a Ton blockchain. Za mu dubi features ɗin da ke gare shi kaman creating ɗin wallet da yanda ake backup ɗin recovery phrase da kuma yanda ake restoring ɗin wallet ta hanyar aiki da recovery phrase da kuma wasu general features ɗin da ke ga wallet application ɗin. Idan kuna son ku yi downloading ɗin Tonkeeper wallet app, kuna iya zuwa tonkeeper.com sai ku zaɓi device ɗin da kuke son ku yi downloading ɗin Tonkeeper wallet ɗin bisa gare shi, in Android ne ko iOS ko kuma computer, suna supporting ɗin kuma browser extension. Sai ku zaɓi kowane kuke son ku yi aiki da shi, sai ku danna download, sai ku yi following procedure ɗin download ɗin. So kaman ga wanga tutorial zan yi downloading ɗin Tonkeeper bisa Android device. Method biyu ne na downloading Tonkeeper bisa Android device. Na farko shine native way inda ake downloading na aje ga Play Store a yi downloading ɗin shi. Idan kuka je Play Store kuna iya searching ɗin Tonkeeper, zai nuna muku list ɗin applications ɗin da ke da sunan Tonkeeper, za ku ga logo ɗin application ɗin sai ku danna install. Hanya na biyu kuma shine ku zo ga ainihin website ɗinsu tonkeeper.com, ku danna link ɗin Play Store ɗin da ke ga wajen Android logo ɗin, zai kai ku direct zuwa ga Play Store sai ku yi downloading ɗin shi. So ga wasu devices yana iya nuna not compatible, so kuna iya downloading ɗin APK version. Tonkeeper sun yi providing ɗin ainihin APK version ɗin wallet application ɗinsu saboda sauƙin in case in device ɗinka bai supporting ɗin shi ta Play Store, kuna iya downloading APK ɗin directly bisa device ɗinku sai ku yi installing ɗin APK file ɗin. Kamar yadda kuke gani ga example ɗin ga device ina guda ya nuna cewa bai supporting ɗin application ɗin, bai yi ma wayana. Zan je ta website ɗinsu in zaɓi Android sai in zaɓi Tonkeeper APK file ɗinsu, zai kai ni ga secure download page ɗinsu na downloading APK file ɗin ga device ina. Zan yi downloading ɗin shi, in na ƙara downloading sai in installing ɗin application ɗin, ba sai na bi ta Play Store ba. Bayan kun yi downloading kun yi installing zai buɗe kamar haka. Za ku ga akwai create new wallet, akwai kuma import ƙasa. So in kuka danna create new wallet, nan zai nuna muku wajen password, sai ku zaɓi password ɗin da kuke son ku sa. Zai ƙara buɗe wani waje kuma sai ku ƙara re-entering same password ɗin da kun ka sa baya. Zai buɗe muku wajen enable notification don ku ga notification. In kun ka danna enable zai buɗe muku interface ɗin wallet ɗin. Abin farkon da za ku fara yi bayan kun buɗe sabon wallet shine backup ɗin recovery phrase ɗin wallet ɗin. Ku tabbata kun yi backup ɗin phrase ɗin domin phrase ɗin ne ainihin wallet ɗinku, shine za ku yi aiki da shi ku yi accessing wallet. So in kuka danna wajen backup recovery phrase zai tambaye ku password, za ku sa tsohon password ɗinku da kun kai setting tun farko, zai buɗe interface ɗin. Ga recovery phrase ɗin nan guda 24. Wanga phrase ɗin su ne ainihin wallet ɗinku. Idan mutum ya samu access da phrase ɗin ga, ya samu access da wallet ɗinku, bai buƙatan password ɗinku kuma, domin wallet ɗin phrase ɗin ga ɗaya ne ke securing ɗin main wallet ɗin. Interface ɗin nan na tabbatawa cewa in mutum ya ɗauki wayanka bai iya accessing ɗin shi directly, amma idan mutum ya samu recovery phrase ɗin ga guda 24, shikenan bai buƙatan wani password ko wani approval daga gare ka, kuma yana iya kwashe su ya sa su ga wani waya ya yi accessing funds ɗin ko ya accessing ɗin wallet ɗinka. Yanda ake backup ɗin phrase ɗin ko recommended method ɗin backup ɗin phrase ɗin shine ku samu takarda ku rubuta phrase ɗin yanda suke in order daga 1 har zuwa 24. Ku rubuta su in order, kar ku yi mixing ɗinsu ko ku rubuta wani gehen wani. Za ku rubuta su in order daga 1 har zuwa 24, domin idan an je recovery yanda suke in order ɗin nan 1 zuwa 24, haka nan za ku rubuta su. Ko da kun tashi moving daga Tonkeeper zuwa wani wallet app, same in dai har same wallet ɗin kuke son ku yi amfani da shi, kuna iya kwashe recovery phrase ɗin nan yanda suke ku sa su can, zai buɗe a tsohon wallet ɗinku. Idan kun danna check backup, zai buɗe muku wajen checking ɗin in kun yi backup ɗin wallet ɗin daidai. Wanga waje zai tambaye ku ne ku yi confirming cewa lalle kun rubuta recovery phrase ɗinku daidai. Kun ga yanzu gashi nan ina rubuta phrase ɗin yanda suke in order. Kun ga sun tambaye ni na 2, na 12 da kuma na 20.
Idan kun rubuta su ga paper, kun ga tunda suna nan kun rubuta su kowa da numban shi, kuna iya kwashe su yanda suke ku rubuta su wajen ga. Sannan system ɗin zai tabbata ko wallet ɗin zai tabbata cewa lalle kun yi backup ɗin shi. Kun ga na danna confirm, yanzu kun ga inda yake nuna ɗan yellow ɗin nan na backup yanzu ya ɓace, domin ya tabbata cewa lalle na yi saving ɗin su ko na rubuta su na aje. To yanzu za mu yi exploring ɗin features ɗin da ke ga wallet ɗin, tunda mun riga mun yi backup ɗin wallet ɗinmu. Kun ga sama akwai wajen wallet, idan kuka danna shi ƙasan shi za ku ga wajen add wallet. Nan ne inda za ku iya ƙara wani wallet in kuna son ku ƙara wallet. So in kuka danna new wallet zai kai ku wajen sa password, za ku sa tsohon password ɗinku nan, zai generating sabon wallet. Zai tambaye ku ku yi allowing ɗin notification, nan inda za ku iya canza sunan wallet ɗin ne ko kuma ku yi adding ɗin emoji in kuna son ku yi adding emoji ko ku canza sunan wallet ɗin. Kun ga na sa my two, sai ku danna save and continue. Zai buɗe interface ɗin. Duk sabon wallet ɗin da kun ka yi generating, ku tabbata kun yi backup ɗin seed phrase ɗin, domin Tonkeeper ba driving wallet ɗin yake yi daga same seed phrase ba, yana generating ɗin sabon seed phrase ne. So ku tabbata kun yi backup ɗin shi. Kun ga idan kuka je wajen wallet ɗin kun ga tsohon wallet ɗin, kuna iya switching daga sabon wallet zuwa tsohon wallet ta nan. Next feature da za mu duba shi ne send. Now idan kuka danna send, wajen inda za ku tura cryptocurrency ku ne. So kun ga sama za ku ga wajen address, nan za ku sa address ɗin da wanda kuke son ku tura ma. In kuma kaman ga exchanger ne, za ku sa exchanger address ɗin sama. Ƙasan shi za ku ga wajen comment. Comment ɗin nan shine na exchanger, za ku sa tag wajen kun comment. Idan kuka sa tag sai ku danna continue. Daga nan sai ku bi procedure ɗin da zai biyo gaba na sa amount ɗin da za ku tura sai ku tura. Abu na uku kuma shine receive. Now receive in kuna son a tura muku cryptocurrency ne, wallet address ɗin ku ke wajen ɗin. Idan kuka danna wajen wallet address ɗin nan, zai yi copy shi ga clipboard ɗinku, kuna iya pasting ɗin shi ko ku tura ma wani shi, ko kuma ku danna nan copy, zai yi copy address ɗin. Wajen share kuma in kaman za ku share ɗin shi ƙilan ta Facebook ne ko kuma ta Telegram ma wani, kun ga kuna iya danna share ya tafi. Abu na gaba kuma da za mu duba shi ne scan. Scan ɗin idan kuka danna shi zai buɗe kyamaran wayan ku ne, wanda zai yi scanning ɗin QR code. Kuma kaman wajen receive kuma kuna da QR code, to in wayan wani ne wanda kuke kusa, kuna iya danna scan ɗin nan kawai ya yi copy address ɗin ya dawo zuwa ga wayan ku. Abu na gaba kuma da za mu duba shi ne swap. Now swap ɗin wajen converting ɗin tone ɗinku ne zuwa wasu tokens ɗin da ke ƙasan tone blockchain. Kuna iya danna swap, ku ɗaya swapping, yana aiki da interface ɗin StoneFi ne. Abu na gaba kuma da za mu duba shi ne buy. Buy ɗin wajen sayan Toncoin ne ta hanyar aiki da credit card. Zai nuna muku wajen sayan Toncoin da credit card. Abin da ke bi mishi kuma shi ne history. History zai nuna muku duka transaction ɗin da ya faru da wallet ɗin. Abu na gaba kuma shi ne browser. Now browser kusan kowane wallet inda kuke amfani da shi za ku cimma yana da browser. Wajen browsing ɗin dApps ɗin da ke bisa Tone blockchain ne, ta aiki da wallet application ɗinku don sauƙin connection. So yawancin duka applications ɗin da kuke gani na mini app waɗanda ke da full interface, za ku cimma kuna iya accessing ɗinsu kuma ta nan cikin wallet application ɗinku directly. Ku yi interaction kamar kuna cikin Telegram app. In kuna da wallet ɗin da kuke son ku ƙara, za ku je ta wajen wallet ɗin nan, za ku je wajen add wallet, kamar za ku yi adding new wallet. Ƙasa za ku ga existing wallet. Idan kuka danna shi, zai nuna muku wajen adding seed phrase. In already kuna da wallet ɗin da kun kai saving seed phrase ɗin shi, kuna iya zuwa nan ku sa shi, ku sa 24 word seed phrase ɗin, zai dawo muku da tsohon wallet ɗinku. Kun ga wannan shine amfanin saving ɗin seed phrase ɗin, don idan ba ku da seed phrase ɗin, ba ku iya recovering ɗin wallet ɗin. In kuma wani ya samu seed phrase ɗin, zai kwashe komin da ke cikin wallet ɗin. Akwai features ɗin da ke ga wallet app ɗin da yawa wanda ban iya exploring ɗinsu cikin bidiyo guda ko kuma cikin bidiyo ƙasa ga minti 10. Don haka zan bar wannan ku yi exploring ɗin shi da kanku. Sai mun gamu wani bidiyo.